rigingimun da suke faruwa a cikin masana'antar Kannywood, kamar yadda za ku ji waka a bakin mai ita tafi daɗi ga Naziru sarkin waka inda yake baje kolin faɗar gaskiya, kamar yadda za mu saka muku bayanin nasa ku ji abin da yake faɗa akan jarumin na masana'antar Kannywood da irin kusakuran da suke tafkawa da kuma irin tonan asirin da ya ga dama ya yi musu a cikin wannan bayanan nasa, wanda a cikin wannan saurara da zaka yi zaka iya gane inda magana ta dosa. A ƙarshe zaka danna subscribe. Kuma waɗanda suka ɗauko mana wannan abin ka je ka bibiye su, waɗanda duk suke wannan rashin mutunci da suke ta surutun na a social media da waye, in ka bi baban mutum babarsa za ga ba asalin Bahaushe bace, ko ba asalin yarukan arewa bane, ko ba wani ba musulmai bane ba. So bas in kana ba musulmi ba, akwai abubuwanka da ya kamata ka yi wanda bai kamata in shiga business ɗinka ba. In ina musulmi akwai abubuwan da ya kamata in yi, bai kamata in shiga business ɗinka ba, bai kamata kai ka shiga nawa ba. Kullum mu Bahaushe ake raina, yana zo sai a zo a ce baka da hankali, sai ya ce eh wallahi, sai ya tafi neman hankalin nasa fa. Misali shine kawai ana zaune sai a zo a ce mana ai yanzu haka aure mutuwa, kullun an yi aure 50 100 mutuwa suke.